Morocco, one day came in Africa, and Argentina, one day came in South America. So, when I look at the special one day, he do one to Latin debut. Team to Latin debut. Yet, he is keeping on life, turn that she found. She has your sort of book. She is a common being. So, look at the two nine, the two foot nine, the other yard of the camera. I always saw that I had a sweet group one out, but your mind is salty. Cikin uku ko da abun da mutum ya yi tunai ko ya yi biyar su wani shi ya ga wanga ya ci ko wanda ya ci amma 32 aka yi ci iko Allah ya faru wato wannan na nuna cewa kamar ana nuna cewa kamar ba wai ana wasu abubuwa na yaudara ko na dai shi mutane ne ke rashin adalci da maganganun da yake yi shi na gan kamar in dai wanga rashin adalci ya ci gaba to shi zai da amfani ma a ci gaba da maganganun da ake yi to the living days and the soul, the soul to one of Magadatina, or to not cancel the shy one of Magadatina. Do she, you're Zuaka, you're Zuaka Magana, so how I walk among Guma Shab up with Gaba. Oh, Mandy, Nagarina, so I come out of Guma Shab up. I'll put you hours, Diva, almost 15 hours to something out of Abuga, Master in France, the Moluku. Oh, what feeling in France, yeah, yeah, about one team of African, they take France. Mane abuga to dai shi abun da ke ciki na din na soji ne shi in France sun ci Morocco in France sun je final in su bi ki kafin duka kaka ba ni wani credit ban ma shi to wanda nayi tunda ba ya baba ba guri ba to wannan kuma wanda yake zuwa gaba shi wani minor ma tradition na wannan ba batun final ba wato abun da kai kadai ce kamar kafin ya soyayya Europe wani kai maka fadi da yau an koda ya ba wani abun da za a ba ka wani kari babba bane bane ne shi na share wannan saboda ire-ire waɗanda abubuwa saboda rashin adalci na wajen mutane ko da dai ba ka biye wa mutane za ka biye wa mutane na wani biye ne da na zaga ya tuna tuta da ko me ka yi duka mutane ne haka kan da ake ki haka kuma wasu ke yi wasu masu yabawa suke bin ka abun da ke faruwa ina saka musu da alheri da tabbatar musu da alheri da su da ziyararsu da shi bayan wata magana ainihin magana da ke cikin ko kuma ina da wani magana bayan ma shi ga na zo kuma yi wani magana amma yanzu haka na magana da yake da shi kai wannan magana na soji abun da ke cikin ba saboda rashin adalci da yawa musamman bisa kan Facebook da
abinda na fadi shi ce haka, abinda ba fadi ba shi ce.